yau duk duniya babu gida mai kayatarwa kamar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga gwal din ko ina da ko ina cikin shikan masallacin an daddaure su da gwal da sun zo da sun gani da idansu duk duniya babu inda aka kashe kuɗi kamar zuwa ziyarar manzon Allah kuɗaɗe ba irin wanda ba kashe ba don zuwa ziyarar manzon Allah kullun shekara billions ake kashewa don aje gidan manzon Allah a yi sallah a masallacinsa duk saboda isansa zamowansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu inda ake samun gidan wani annabi da masallacinsa sai annabi Muhammadu kadai ake samun gidansa da masallacinsa saboda ahmadiyarsa la tuqi wa la tazar baitu min zukhrufin aw targi fi samai wa lan nulqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasul